Kawo yanzu dai sakamakon zaben da aka yi na cike gurbi a jihar Kano a ƙananan hukumomin Birni da kuma ƙaramar hukumar Ungogo, sakamako ya fara fita inda jam'iyyar APC ita ce ke kan gaba a dukkanin zaben da aka yi na ƙananan hukumomin guda biyu. Idan ba a manta ba a shirinmu da ya gabata mun kawo muku yadda wannan zaɓe ya gudana da irin maganganun da ake yi da yadda zaben ya gudana, musamman ma ƙarancin fitowar masu kada ƙuri'a da kuma batu na ƙauracewa shiga zaben da wasu jam'iyyu suka yi, musamman ma jam'iyyar NNPP da kuma jam'iyyar PDP wanda ake ganin su ne manyan jam'iyyu da suke gogayya da jam'iyyar APC mai mulkin jihar Kano da ma Najeriya. Zaben da ya gudana na cike gurbi a ƙaramar hukumar Birni da ƙaramar hukumar Ungogo a jihar Kano zaɓe ne wanda hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta ce a yi domin ya zama an zaɓu 'yan majalisun dokoki masu wakiltar waɗannan ƙananan hukumomi a majalisar dokoki da jihar Kano. Wannan kuma ya biyo bayan rasuwar 'yan majalisun dokoki na jihar Kano guda biyu, mai wakiltar ƙaramar hukumar Birni da kuma mai wakiltar ƙaramar hukumar Ungogo waɗanda suka rasu dukansu a rana ɗaya a watan Disambar shekarar 2025. Wannan zaɓe ya zo da ruɗani kuma ya bar baya da ƙura irin yadda mutane suke ta tsokaci akan yadda zaben ya gudana. Wasu na ganin ƙarancin fitowar masu kada ƙuri'a yana da alaƙa da rashin sanin ranar gudanar da shi wannan zaɓe, yayin da wasu kuma ke ganin zaben ya zo ne a lokaci na watan azumi ya sa mutane ba su samu damar fita domin jefa ƙuri'arsu ba. Wasu kuma na ganin rashin fitowar wasu jam'iyyu, rashin shigar wasu jam'iyyu wannan zaɓe shine ya sa magoya bayan waɗancan jam'iyyu kuma ba su je rumfunan zaɓe domin su kada ƙuri'unsu ba. To kawo yanzu dai sakamako yadda yake nunawa shine a zaben da aka yi na ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar birnin Kano, jam'iyyar APC ce ke kan gaba, inda ɗan takarar ɗan majalisar jiha daga ƙaramar hukumar birnin Nabil Sarki Aliyu Daneji na jam'iyyar APC ya samu ƙuri'u 7,484, yayin da jam'iyyar PRP ce ke biye wa APC da ƙuri'u 105. Wannan ya nuna cewar akwai jam'iyyun da suka janye yin zaben saboda sun yi wa jam'iyyar APC biyayya da cewar waɗanda aka tsira dama mutanen su ne. Sai kuma a ƙaramar hukumar Ungogo, shi ma ɗan takarar majalisar jami'ar ta ƙaramar hukumar Ungogon wanda yake jam'iyyar APC wato Sa'ad Aminu Sa'ad shine ya yi nasara da ƙuri'u 8,975, yayin da jam'iyyar PRP ita kuma ta samu ƙuri'u 51 gaba ɗaya. Wannan ya nuna cewar dukkanin zaɓukan da aka yi da cike gurbi jam'iyyar APC ita ce ke kan gaba a ƙaramar hukumar Birni da ƙaramar hukumar Ungogo, kuma haka na nuna cewar jam'iyyar APC ɗin ta samu karɓuwa ne kamar da muka faɗa na janyewar wasu jam'iyyu, musamman ma jam'iyyar NNPP da ake ganin ita ce babbar abokiyar hamayyar jam'iyyar APC ɗin, da kuma jam'iyyar PDP da ita ma ake ganin ta a matsayin babbar jam'iyyar hamayya a jihar Kano da ma Najeriya. Wannan zaɓe na cike gurbi manuniya ce da wasu suke cewa abubuwan da suke haskawa game da babban zaɓe da ake tunkara na 2027, wanda wasu ke ganin dama wannan zaɓe jam'iyyar APC ɗin ita ce za ta yi nasara, kamar yadda aka gudanar da zaɓukan cike gurbi a wasu ƙananan hukumomin Kano a kwanakin baya, wanda kusan aka yi raba daidai tsakanin APC da kuma jam'iyyar NNPP. Batutuwa ne da suke ci gaba da ɗaukar hankali, wanda kuma idan ana bibiyar kafofin yaɗa labarai an ga yadda suke gudana da kuma irin yadda masana suke yin sharhi akan yadda zaben yake gudana da ma sakamakon zaben. Kamar yadda muka faɗa a shirinmu da ya gabata dama a wannan shiri mun ce za mu kawo muku sakamako da kuma tsokaci akan yadda sakamakon ya tafi. Wasu na ganin sakamakon ya yi daidai saboda dama jam'iyyar APC kusan ita ce jam'iyyar da ta fito domin yin takara. Wasu kuma na ganin duk da haka ya kamata a ce wasu jam'iyyu sun shiga domin a fafata da su yadda za a yi demokuraɗiyya kamar yadda tsarin demokuraɗiyyar yake. To amma dai kuma dai yaya ne jam'iyyar da ta shiga zaɓe ita kaɗai dama ita ce za ta yi nasara, inda a ce wasu jam'iyyu sun mara baya su ma sun shiga, hakan shi zai tabbatar da cewar an kai ruwa rana kila kafin a samu sakamako ko a samu jam'iyyar da ta yi rinjaye cikin gaggawa. Za mu ci gaba da bibiyar waɗannan batutuwa na siyasa da ma abubuwan da suka shafe ku, tattalin arziki, zamantakewa, tarihi da al'adu, nishaɗi, harkar wasanni da makamantansu. Kada a manta a ci gaba da yi mana sharing da like na abubuwan da muke wallafawa. Idan kuma wannan ci haɗuwa ta farko da tashar mu, muna fatan a yi mana subscribe, kuma kada a manta da ci gaba da bibiyar mu domin samun wasu bayanai da zarar mun wallafa. Mun gode.